Sake zaben Tinubu zai lalata makomar Najeriya, cewar El-Rufa'i. Sojoji sun ceto malamin jami'a da aka sace a Taraba. Tinubu ya gwangwaje 'yan wasan ƙwallon kwando ta mata da dala 100,000 kowace. An sace jariri sabuwar haihuwa a asibitin Ekiti. Za a samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya na kwanaki 3 a faɗin Najeriya game da harsashen NIMET. Idan kuwa muka gangara jihar Kano, za ku ji cewa za a mayar da gidan yaron da ya haura shekara 100 zuwa gidan tarihi a jihar. Shirin kashe naira biliyan 712 kan gyaran filin jirgin Legas ya tayar da ƙura. Har ila yau a cikin ƙasar tamu ta gado, za ku ji cewa yadda talauci ke hana shayar da yaro nonon uwa zalla a Najeriya. Wani babban jigon APC ya fice daga jam'iyyar a Katsina. Rikici ya barke a zaben Rivers. NPDP sun fito a matsayin 'yan takarar APC. WAEC ta saki sakamakon jarabawar 2025. An kama dillalan kwaya 28 a barikin sojoji a Kaduna. Kwamitin bincike ya mika rahoto kan kwamishinan sufuri ga gwamnatin Kano. Buwa Siminti ya kaddamar da shirin horas da matasan Sokoto. Idan kuwa muka leka kasashen ƙetare, za ku ji cewa sai an samar da 'yantacciyar kasar Palestinu za mu ajiye makamai, cewar Hamas. Cinikin kamfanoni a kasar Sin ya ci gaba da haɓaka cikin kwanciyar hankali a rabin farko na bana. Rundunar PLA ta yi sintiri a yankin tekun kudancin Sin cikin shirin kota kwana. Kasar Sin ta harba sabbin tauraron dan adam masu samar da hidimar intanet. Kanin labarai kenan kuka saurara, yayin da kuka kasance tare da ni Abba Hassan. Karshen kanin labaran kenan. Nigerian Updates.